Wasanni na ci gaba a duniya, amma da dama mutanen mu ba su san da su ba, kuma ba su san tarihin su ba, ba su san yadda ake shiga su ba, ba su san tarihin 'yan wasanni ba. To a cikin wannan channel din za mu fara kawo bidiyo akan abin da ya danganci iya wasanni, musamman wasan ƙwallon kafa da sauran wasanni na duniya gaba daya, daga tarihin su zuwa sun da aka fasa, zuwa tarihin mutanen da suka shahara a cikin su, zuwa yadda mutane da yawa suke samun kuɗi a ciki, da kuma tambayoyin da mutane suke so su yi akan yadda ake samun kuɗi akan kamar football da FIFA da tarihin kungiyoyi na ƙwallon kafa kamar irin Barcelona da irin gasanni na kasashe da ma kofin duniya gaba daya, inda zamu fara ne daga kofin duniya, daga sanda aka fashi zuwa wannan lokacin da muke ciki yanzu, zuwa 2026 ɗin da muke ciki yanzu da aka buga kofin duniya. Za mu ba ku tarihinsa, kuma me yasa ake buga shi duk bayan shekara hudu, kuma wace shekara ma aka fara gina wannan kofin na duniya wanda ake bugawa kasashe kimanin guda 60 a wannan lokacin, kuma da wasu kasashe aka fara, da sauran labarai da suka danganci wasanni duka a cikin wannan channel din za ku samu. Kawai ku biyo mu a cikin wannan channel din, kamar irin wasan da ya danganci cricket da dai sauransu, da kuma wasanni da irin kasashen da aka fi yin irin wa'annan wasannin. A cikin wannan channel din mun shirya tsaf domin kawo muku bidiyo akan wannan. Amma dai kuma duk da haka bidiyon mu ba za mu samu karfin gwiwa kawo muku bidiyo ba sai kuna yin subscribing, kuma sannan kuna yin following, kuma sannan kuna kallon wannan bidiyon, saboda bidiyo ne da za mu yi shi mai matukar amfani, wanda kowa da kowa zai san abin da ake ciki akan abin da ya danganci harka da kuma dangantaka ta wasanni, kamar wasanni da suka yi kama da dai sauransu, da kuma 'yan wasan da suka taka rawa akan ma da abin da ma ya shafi ma gasar Olympic. Mutanen mu da dama ba san gasar Olympic ba, ko kuma babu wani waje wanda ake kawo irin wa'annan gasannin, da kuma mutane yadda za su samu damammaki a cikin irin wa'annan gasannin da za ka ganta ba komai ba, amma dai ka gani kamar ba a buga ta kasar ka, amma kuma ana buga ta, kuma gwamnatin ma tana ɗaukar nauyin ta ba tare da ka sani ba. Za ka samu irin wa'annan damammakin, kuma sannan za ka san lokacin da ake buga su, kuma sannan za ka san sanda ake buga su, kuma sannan za ka iya shiga kai ma ka buga su. Akwai hanyoyi da dama da za ka iya shiga kai ma ka buga wannan wasan, idan har kana da kwarewa akan wani abu cikin sauki, to a cikin wannan channel din dukansu za ka samu. Sai dai kawai ka biyo mu a cikin wannan channel din, domin mun shirya tsaf domin kawo muku labaran wasanni da dai sauransu, a musamman abin da ya shafi ƙwallon kafa, da ma inda ake samun ma irin highlighting na ƙwallon kafa, da ma wani lokacin ma har live na ƙwallon kafa kai tsaye a cikin wannan channel din. Idan mun samu dama za mu na kawo muku irin wayannan abubuwa. Kai dai kawai ka biyo mu, muna muku fatan alheri, kuma muna fatan za ku biyo mu a cikin bidiyoyin mu, kuma sannan ku ba mu karfin gwiwa, domin idan ba ku ba mu karfin gwiwa ba za mu iya ci gaba da yin bidiyoyin nan ba akai. Ku yi subscribe a wannan channel mai suna Ahmad BGC, a cikin ta za mu na kawo muku wannan bidiyon. Kai ku manta ku yi subscribe, sai mu hada bidiyo. This is Bangladesh, and this is also Bangladesh. We grew up playing here, between walls that never had enough space, and dreams that never needed much of it. Long before you know the game, the ball already knows you. On the river, on the road, in every corner of this land, the game was already waiting for us. In the hills of Bangladesh, in the turfs of the city, everyone gets a role to play here, even the ones you don't expect at times. In tea gardens, by quiet rivers, in villages that don't even have a name on the map, every school ground still remembers the first goal we ever scored. On a bridge, on a beach, anywhere there's a little open space, we play. And when we're not playing, we're watching. At the tea stall, in the middle of the bazaar, between the vegetables and a football for his son, somebody is always making time for the match. Every eye waiting, every breath held. And when the goal finally comes, a whole country jumps as one. It doesn't matter where you're watching from. In that 1 second, we are all in the same place. This is Bangladesh, and this is our football. We are ready. Are you?